Misbah, Episode 15, Episode na goma sha biyar. Kwance tashi ba wuya a gurin Ubangiji, sai ga ciki ya bayyana jikin farida. Iyaye da ƴan uwa kowa ya munna, musamman iyayensu maza da mata, suna shan addu'a da albarka a kowane kwanan duniya. Shamsu dai kamar zai cinye farida, da yana da iko numfashi ma sai ya mata. Baya bari ta yi komai, ya bata kulawa ta musamman tare da ƙoƙarin ganin kullun tana cikin farin ciki, kullun ana kan binciken lafiyarta da ta bebi. Tun daga wannan lokaci mama ta ƙara tsinkewa da al'amarin auren Farida da Shamsu, ta ƙara tabbatarwa aurensu wani hukunci ne na Ubangiji. Rabon Shamsu ne a jikin Farida, ba na dini ba, wani baya haifar ɗan wani, haka wani baya auren matar wani. Nan ta ƙara dukufa da yi wa dini addu'ar Allah ya bashi ikon haƙuri da juriya, ya kuma kawo masa nasa rabon ta wani wurin. To, Farida ta haifo ɗanta Santalele, namiji mai matuƙar kama da Shamsu, tamkar an tsaga kara. Nan zuriya ta cika da munna, iyayensu sun yi matuƙan munna ta samun zuriya da aka yi tsakaninsu. Wannan ya ƙara ƙarfin zumuncinsu da ƙara tabbatarwa sun zama ɗaya. Farida da Bebi sun sha kaya da gata kala-kala, sun zama abin so a dangi, kowa son su yake da sha'awarsu. Shamsu ya faɗa wa iyayensa cewa ya yi wa yaro huɗuba da sunan ƙanin Saddini, wato Nuruddin. Sun yi munna ƙwarai, musamman mahaifin Dini da mama. Tabbas Dini ya cancanci haka daga gare su, saboda dukkansu masoyan Dini ne, daga Shamsu har Farida, hakan nan shi masoyinsu ne. Alhaji Umar ne ya buga wa Dini waya, ya yi masa albishir da zuwan Bebi da kuma takwara da aka yi masa, wato mai suna da Shamsu ya yi masa. Ƙwarai Dini ya ji daɗi, ya yi munna sosai, har ya ce wa babansa zai zo in sun yi hutu, sai dai mahaifin nasa ya taka masa birki, ya nuna masa zuwa gida, zai maida masa hannun agogo baya, ya daure dai ya ƙarasa, sauransa shekara biyu ya gama. In ya so, in zai zo, ya soyo mai sunansa duk irin abin da yake so. To, ba don ya so ba haka ya haƙura, ta wani ɓangaren yana ganin gaskiyar mahaifinsa ne, tabbas in ya dawo gida ya ga Farida sake tafiya ya batta zai masa wuya, don haka haƙurin dai shi ya fi masa. To, haka rayuwa ta ci gaba da tafiyan musu, Shamsu da Farida da ɗansu Dini ƙarami, suna rayuwa tare da rainon ɗansu cikin so da kulawa da juna, tare da mahaifinsu yayin da Dini ya dage ya ci gaba da karatunsa. Nuruddin tun da ya sauka ƙasarsa Najeriya yake cike da farin ciki da wani irin ɗokin zuwa ya ga ‘yan uwansa. Lumshi ido ya yi yana shaƙar iskar ƙasarsa mai albarka, ƙasar mama da baba, ƙasar masoyiyarsa Farida. Sanye yake da red t-shirt haɗe da blue jeans, idanunsa ɓoye cikin farin tabarau, ya yi wani irin haske da kyau saboda samun hutu da canjin yanayi da ya samu. Fuskarsa ƙunshe da murmushi, kana ganinsa kaga wanda yake cike da farin ciki. Haya tasi ya yi a nan cikin airport ɗin, ya sa kayansa a boot sai gida. To, a cikin tasi Dini yana ta saƙe-saƙe, tare da tunanin shin wa zai fara zuwa ya gani, masoyiyarsa Farida ko kuma iyayensa ko kuma yayin Shamsu da matarsa. Yana son ba su mamaki ne, shi yasa ko baba bai faɗa wa yana zuwa ba, ya fi so sai dai su gan shi kawai. Mahaifinsa ya zata sai wani watan zai gama ya dawo. Ya yi murmushi, Farida za ta ganni ba zata. Zan gani da ita wa zai fi farin ciki da ganin ɗan uwansa. Yana wannan saƙe-saƙen ha suka iso cikin unguwarsu. A nan ya tsaya yana tunanin ina zai fara shiga, gidansu ko na su Farida. Can ya yanke hukuncin zuwa gidan ɗan uwansa, ya ce wa direban ya juya. To, dama ya riga ya san gidan da mahaifinsu ya ba wa Shamsu, don haka ya yanke hukuncin wucewa gidan Shamsu ya ga mai sunansa Dini da ɗan uwansa, ya yi masa murnar aure
ya kuma ga kallon matar da yayansa ya aura. Yana dariya ya fito hannunsa dauke da akwati wanda ciki yake da kayan sawa da kayan wasa na mai sunan Sardini. Nan ya ce wa mai tasi din ya jira shi zai shiga ciki ya amso masa kudinsa. Nan yayi ciki ya ba sauran kayansa a motar. Tura gate din gidan yayi yana jan akwatin da ke hannunsa. Yana ratsa tsakiyar gidan yana kallon yanayin ginin da cikin gidan yana murmushi. A ransa yana faɗin kwanan nan shi ma zai mallaki nasa gidan tare da Farida. Anya kuwa ina auri Farida ina da wani sauran muradi a rayuwa. Yana wannan tunanin sai ci karo da security na gidan wanda dama ya shiga ciki kai wani sako ne. To washe baki yana dariya saboda dama tsohon mai gadin su ne Alhaji Bawo Shamsu shi yana musu gadi. Na ya karbi akwatin tare da bude masa kofar falo. Ana ya ci karo da Dini karami a tsakiyar falon. An baza masa kayan wasa wato toys yana wasa. Da sauri ya isa gare shi yana dariya ya sa hannu ya daga shi. Dini kuwa kamar ya san shi ya wangale baki yana dariya. Dini zura masa ido yana kallon irin kamar da yake yi da Shamsu. Son yaron da kaunarsa ya ji suna shiga zuciyarsa. Nan ya dinga yi masa wasa yana cilla shi sama shi kuma yana dariya. Nan ya buɗe akwatin ya ciro masa sabbin toys ɗin da ya siyo masa ya bashi. A nan wurin Dini ya zauna yana ta wasa da Dini. Shi dai mai gadi ya tafi ya kyale su don Dini ya hana ya yi musu magana ya ce mamaki zai ba su. Tsawon mintuna goma yana wasa da Dini har ya soma mamakin me yasa ya ji tsit ba wanda ya fito duba Dini karami shi ɗaya. Nan ya daga shi ya nufi falon ciki yana faɗin zan ci tare iyayenka sun barka kai kaɗai na tsawon lokaci ba wanda ya leƙo ka. Kar ka damu ga Uncle Dini ya dawo zai ɗauke kai tafi da kai su kuma su yi ta zamansu a ciki ko. Dini karami dai sai dariya yake masa tare da faɗin mommy ko kuma daddy. Ya ce kai Uncle zaka ce Uncle Dini. Nan ya yi ƙoƙarin kwaikwayonsa ya faɗa cikin maganar yara ‘yan koyo. Shekararsa biyu amma ba baki sosai sai girma da ya kamar ɗan shekara uku. Yaro ne lafiyayye mai ji da ƙarfi da alama ya samu kyakkyawan reno da kula daga iyayensa. Salamu alaikum, mutanen gidan suna nan kuwa ko sai na tafi muku da yaro za ku fito? Dini ya faɗa yayin da yake ƙoƙarin kutsawa cikin ɗaya falon tare da ɗaga labule. Wani abu idon sai ya gane masa mai kama da mafarki ko almara, wani abu da ƙwaƙwalwa ko hankalinsa ba za su iya ɗauka ba. Don Farida ya hango kwance, Shamsu kuma yana ta ƙoƙari na ganin ya matsa mata kai alamar yana mata ciyo tana ta zuba shagwaba. Dadin Din kaina zai tsage, dadin Din ina jin murɗa. Ya ƙuri momin Din zai bari kin ji ko tun da kin sha magani zaki samu bacci yanzu nan ki shiru kar ciwon kan ya ƙaru. Dadin Dini Dini fa da faɗa cikin shagwaba da kuma ciyo. Yana can yana wasa. Ki dai samu bacci zan fita da shi in kai shi gun mama tun da ba kya jin daɗi. Wannan bebin namu dai da ya zo yanzu yana wahalar mun da Farida ta sai mun masa bulala in ya zo. Ta yi murmushi ta ce ya Shamsu mace za mu haifa mai sunan mama. Kaga kuwa ba a yi wa mama bulala ko? In kuwa ka yi mata sai hannunka ya naɗe. Dariya suka yi duka san ba su kula da Dini da ke tsaye a kansu ba wanda tsananin firgita da kaɗuwa da abin da ya gani sai da ya saki Dini ya sha ƙasa. Bai ma san ya yi hakan ba gaba ɗaya hankalinsa ya bar jikinsa baya hayyacinsa. Ihun Dini ya janyo hankalinsu. Shamsu ya miƙe a firgice gaban sai mummunar faɗuwa yayin da Farida ta ji wani irin hajijiya. Sabon zazzaɓi ya lullube ta
tsananin firgita da ganin dini bata san lokacin da ta ji marata ta juya ba. Wani azababin ciwo ta ji ya kama ta. Tuni jini ya soma bin kafarta yana gudu, alamar cikin jikinta wanda bai wuce wata biyu ba ya bare, saboda tsaba tsorata da tashin hankalin da ta shiga. Hakan nan Shamsu, duk kokarinsa ya kasa koda motsi a wurin. Kansa sun kuyi ya kasa hada ido da dini, ya kasa koda motsawa balle ya je ya daga dini karami da ke ta kwala ihu a wurin. Farida dai da ƙyar ta samu ta zauna bisa kujerar da suke saboda hajijiya da wani abu da ta ji yana yawo a tsakar kanta. Ko ciwon maran ma bata lura da shi ba, sai dai tabbata san abuna bin kafarta wanda bata san menene ba.